Wani matashi ne mai suna Ahmadu Yaro, ɗan shekara 27. Mun kama shi ne saboda ya juma yana lalata 'ya'yan mutane, wadda ya yi na kwanan nan ya ma wata 'yar wata uku da kwanaki a duniya. A wannan fyaɗe da aka yi an samu matsala, har ya ɓata mata hanji, ya tsintsinka mata hanji. An kawo ta nan Talatu Arab Specialist Hospital da ke garin Lafiyan Bare-bare, sun ce abin ya fi ƙarfinsu. An maida ta can asibitin koyarwa na Jos. Alhamdulillah dai ana mata aiki kaɗan kaɗan. Labarin da muke da shi shine sun ce sai an mata aiki har guda 9, to yanzu an yi 3 dai, an kuma samu nasara a kansu. Yaushe ne aka yi mata wannan ta'asar, ita wannan yarinya? An mata ne ran 27 ga watan 5 Mai ɗin. Da misalin ƙarfe 2:33 na dare aka gano ta cikin wani kango inda ya je ya lalata da ita. Wato ina fahimta kimanin sama da wata guda kenan da yi mata wannan, da yi mata fyaɗe ɗin. Haka yake. To kamar me ya ɗauke, yaushe aka kama shi matashin da ake zargi? Mun kama shi ne shekaran jiya. Amma me kai ku har me ya janyo aka da samu tsaiko, aka samu tsawon lokaci kafin a kama shi? Eh, su da suka samu wannan matsalan ba su kawo mana mun korafi ba. Saboda haka daga baya ne muka samu labari ga wani abu ya faru, sai muka yi sauri muka je muka tuntuɓe su, sai suka ce haka ne. To muka tambaye su ko suna tuhuman wani, suka ce a'a. To wannan sai ya sa muka yi mass arrest duk wanda muka san ya taɓa laifi a ƙauyen, sai muka kama su. To a cikinsu ne sai wani ya nuna mana wanda ya yi, da muka kama shi kuma sai ya yadda shi ne. Kamar shi wanda aka kama shi, an kama shi a ƙauyen ne ko kuma ya gudu ya tafi wani waje? Ya gudu. Baya ƙauyen, amma da muka samu labari muna binsa, sai Allah ya bamu da sa'a, sai muka kama shi kusa da Akwanga. Mun kama shi ƙarfe 2:57 na dare. Ita yanzu yarinyar nan wani hali take ciki ita yanzu? To tana cikin hali mai wuya gaskiya, domin ta ciki take bayi, kuma ta ciki take bawali. Amma likitocin mu, yaranmu da suka je Jos jiya, likitan da ke mata aiki ya tabbatar mana cewa insha Allah za ta samu lafiya. Kamar shi matashin yanzu, kamar kun gurfanar da shi a gaban kotu, wani ne laifuka kuke tuhumarsa? Ai, laifuffukan suna da yawa, sai dai babba daga ciki shine defilement, lalata yara ƙanana. Domin ba ma lalata su kaɗai ba ne, wannan kusan ma ƙoƙarin kisa ne ga waɗannan yaran. Kuma in har kotu ta tabbatar da laifinsa, to gaskiya zai ɗanɗana kotarsa. Kamar ya matsala nan take ta fyaɗe a jihar Nasarawa? To irin wannan dai na yarinya 'yar wata uku, a sani na tunda na zo wannan shi ne na farko. 'Yar wata uku ne, wannan shi ne na farko. Kuma in Allah ya yarda za mu ma'ancin tuka daga yanzu.